ku danna subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa inda muna ɗora sabon bidiyo za ku kalla. Mun gode. Allah ka raba mu da mala'ikun duniya kaji. Wannan a duniya ma fa kenan ba. Ina ga mun je lahira. Ba kai magulmaci ba, munafiki. Ka gan mu mun taho ka sabe mana. Kawai ka zo ka ji kwakwab ka je ka yaɗa na alayi. Yasa wallahi na sa suka yi ma annan rubutu. Oke, da yawa ne yake ji. Na tsaya in ji me yake ba. Ai ko ka ji a jikinka. Ai gashi ka ji a jikinka mutumina. Kai, Allah ya isa. Ni yanzu ba iyali ba bare in je a yi min banzali. Ka cuce ni. Allah ya isa. da bai isa ba zai yi uwarka. Kai, ai dama Allah isasshe ne. Wallahi tallahi. Ni ma ba sa ni aka yi a hauyan nan ba. Iri-iri sarauta ya zo ya jefa ni a bala'i. Sarauta Allah ɗi ne ma daidai barbar. Kai, kai ni kace Allah ya isa. Da bai isa ba zai yi uwarka ne. A kwarin ni ma ina zaman zamana sarauta ya zo ya jefa ni a hauya. Gaskiya ba na ji jiki. Ni a wahala ba zuka a wahali. Sai da ita zan yi ma a huta munafukai. Ba dama ka yi abin arziki an sa ma ido.